to in ba ma mutane da wannan ba wankan gawa a ce dole sai an kira limamai ni tabar wanke-wanken gawa wanda ne duk wani shugaban kasar Najeriya ne nake wanke shi in Allah daura sa balle irin wannan kananan gawawaki to anya ina ga ciki na ne ya ɓaci alwala na kare kwanan ce so ne tsakani da Allah ba za a je a wanke shi ba fi sabilillahi to asidan da aka yi a shakura ma mu aka ɗauka muka je muna wankewa in na ɗau wannan in wanke da sabulu da soso in wanke in ajiye matsala ɗaya na samu wani da na wanke shi ya ce in san mara goro za a kai shi makabarta balle ku a sai sa ka huta dukanka da rahama ga matsalar an ce kar a bar mutum ya kwanan keso sai buɗewa yake an yi waya ta akwai caji kuwa kasan damar abin da karfin malamai sai uba da littafin da na karanci karatun wakan gawan yana gida dole yana ɗauko na haddace bari je da yanzu wanda ya bantan tsaba ki rashin mutunci da na mutu amma haka za su bar mun shi bisa billahi bokan da mutuncin da za su yi wanke mun da bisa billahi wallahi ban ji daɗin abin nan ba har da Allah wallahi wallahi Allah ya furta yanzu yadda nake da man liman da man kalla a ce wasu kasa gyara mun da bisa billahi Allah ya gafarta ma wallahi wallahi na yi tsammanin cewa kada na karɓa mun yanci na a ƙasar nan